Sunna Hausa TV wa'azantarwa fadakarwa dama abin bai da girma gare su in fitina ta bayyana mafi yawa za a diba su wane ne masu soccin ra'ayi su za a tallata ma waɗanda an ka san yan gani kashe na addini ne ko ko magana ba a yi musu game da wannan kaga sun tsira don haka mu zama su riko ga addinin mu in muna riko ga addinin mu to ba da jalba ko wata ho ba zai raba mu da addinin nan ba muna roƙonka ya Allah ka tabbatar mana da wannan addini abu na biyu maganin tsari daga dajjal sai addu'o'i na neman tsari daga fitinarsa annabi sallallahu alaihi wasallama ya bada addu'a wanda yace a rinka yi don neman tsari daga dajjal hadisi sun tabbata akwai hadisin Abu Huraira akwai hadisin Abdullahi dan Abbas hadisi dai suna da yawa daga sahabbai wa'anda na ruwaito neman tsari daga dajjal kamar hadisin da Imam Muslim ya fitar hadisin Abu Huraira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace in kun gama tahiyya cikin sallah sallan nan ko wace iri ta fardilla ce ko ta nafila in kun gama tafiya kafin ku sallama to ku nemi tsarin Allah daga abubuwa guda hudu ina fatar kun fahimta ga sunan annabi yace ku ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabi alqabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihi dajjal kaga neman tsari daga sharrin fitnan masihi dajjal yana ciki ko ma'anar hadisin Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam ya Allah ina neman tsarin ka daga azabar jahannama ai kuwa na neman tsari daga azabar jahannama Allah kare mu daga wutar jahannama wa a'udhu bika min fitnatil mahya wa min azabil qabri kuma Allah ina neman tsarin ka daga azabar qabri kaga azabar qabri gaskiya ce to Allah ka tsare mu daga azabar qabri wa min fitnatil mahya wal mamati kuma Allah ina neman tsarin ka daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa na shaye muku bayani munasabobi da me fitinar rayuwa me fitinar mutuwa ko fitinar rayuwa kana musulmi sai ka ridda Allah ya tsare mu kana ahli sunna ka koma dan bid'a kana mai son gaskiya ka koma mai son zuciya ina fatar kun fahimta to fitinar rayuwa ta cika da kai ba kana da kudi su kare ba ko kana da mulki mulkin ya kare wannan ba fitina bace fitina ce ma Allah ya raba ka da ita fitinar rayuwa kana mutumin kirki ka canza hukuma mutumin banza shine fitinar rayuwa Allah ya kare mu daga fitinar rayuwa fitinar mutuwa kuma ka mutu kana kurin kai musulmi ne kai sallah kai azumi kai haji kai ibadodi ka zo ko da haka zuwa ashe mushriki yake kana bisa ga wasu abubuwa na shirka duk sallacin Allah bai amsa ba Allah na amsa ibada ga mushriki Allah bai amsa to fitinar mutuwa ta cimma wanda ke kwantun cewa shi musulmi ne ko da yake zuwa iskan ma duk ayyukan da ya aikata sun baci baya da lada to fitinar mutuwa kenan Allah ya tsare mu daga gare ta to wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati Allah ina neman tsarin ka daga fitinar mutuwa da ta rayuwa wa a'udhu bika min sharri fitnatil masihid dajjal kuma Allah ina neman tsarin ka daga sharrin fitinar masihu dajjal wa mun ka sani al masihu annabi isa masihu masihu ibn maryam to annabi isa ana kiransa al masihu dajjal ma ana kiransa al masihu ya an kai sai an ka ce masihancin annabi isa yana da bambanci da masihancin dajjal they are complete opposite eh an ka ce ma annabi isa al masihu me ma'ana kalma al masihu ga annabi isa al mubarak mai yawan albaraka eh shi kuma dajjal eh an ka ce mai al masihu mai shafaffa albaraka Allah ya shafi albarkarsa to shine sai annabi ya ce a nemi tsarin Allah daga waɗannan abubuwa guda hudu riwayar muslim ke riwayar bukhari imamul bukhari shi ko ya ruwaito ta tasiga aiki yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance inda duk ya gama tafiya yana neman Allah tsari daga waɗannan abubuwan guda hudu kaga riwayar muslim umurni ne yace in kun gama tahiya ku nemi tsarin Allah daga hudu bukhari yace in annabi ya gama tahiya yana neman tsarin Allah daga abubuwa hudu yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid dajjal wannan ga tahiya tahiyar da gare ta sai sallama
na ake neman tsarin. Bayan an yi tahiya an kare, an yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mi sai neman tsarin abubuwan ga guda hudu. Sannan bayan ka nemi tsari daga abubuwan nan guda hudu, sai ka nemi addu'ar da tahi ayatin da kai cikin addu'o'in da Annabi ke cikin sallah, sai ka yi sannan ka sallama. Wannan ga sallar farilla da sallar nafila. Ina fatan ku yi kokari ku kiyaye. To waɗannan, to abu na uku kenan ko? Abu na biyu, neman tsari daga fitinarsa. Da mi ake neman tsari? Da addu'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Sai abu na uku, maganin Dajjal, ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi. Hadisi ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka karatu ayoyi 10 na suratul farkon suratul Kahfi, Allah zai kare ku daga fitinar Dajjal. Duk wanda ya fake karatunsa, Allah zai tsare shi daga fitinar Dajjal. Don ku yi kokari ku fake karatun suratul Kahfi. Na hada muku yana daga cikin muhimmancin suratul Kahfi. Kowace jiwa Annabi ya ce a karanta ta ko? Wanda ya karanta suratul Kahfi aya 110 gaba daya yinin juma'a, to Annabi ya ce Allah zai haskaka mai lamuran sa har wata juma'a ta jibi. Don haka ku azama kanku juma'a duk sai kun karanta suratul Kahfi. Amma ayoyi 10 na farko ayi kokari a haddace shi, ba sai juma'a ba, a rinka karatun su lokaci bayan lokaci. Kariya ne inji Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Dajjal. Allah shi kare mu daga fitinarsa. Sai abu na hudu, gudu daga Dajjal da nisantarsa. In ka samu labarin Dajjal ya bayyana zamanin ku, to kakka koyi kusa gare balle ka ga abin da yake balle ya rude ka da su. Muna roƙon Allah shi kare mu daga gare. To ƙarshe, bayan ya gama shegantakarsa duka, ya gama yawuce-yawucinsa na halakar da mutane, ya halakar da waɗanda Allah ya bashi ikon halakarwa, Allah ya kare mu, to Annabi Isa kamar yadda yake ce shi zai kashe shi. Wannan shine ƙarshen al'amarin Dajjal ko? To Dajjal shine aya ta farko daga cikin manya-manyan ayoyin Alƙiyama. Bayyanar Dajjal aya ce daga cikin ayoyin Alƙiyama. Sai aya ta biyu daga cikin manyan ayoyin Alƙiyama, saukowar Annabi Isa alaihi salam. Kaga labarin Dajjal bai cika sai an yi magana Annabi Isa. Don me? Saboda Annabi Isa shi zai kawo ƙarshen fitinar Dajjal, shi zai kashe Dajjal. To saukowar Annabi Isa shi ma alama ce daga cikin alamomin Alƙiyama. Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari cewa Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai Annabi Isa ya sauko. Yan an ka ce ya sauko daga ina kenan? Daga sama. Shi ya nuna Annabi Isa yana sama, kamar yadda Alƙur'ani ya nuna. Kaga Annabi Isa yana nan raye yanzu, haka magana gada ake yi. Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ya sauko ya zo ya kashe Dajjal dai. Sannan akwai ayyukan da Annabi Isa zai yi. A ina cikin hadisin Nawas dan Sam'an wanda muka karanta cikin karatun Dajjal, an faɗi inda Annabi Isa zai saukowa. Ina ne zai saukowa? Inda al-Manaratul Bayda, kusa ga Baitul Maqdisi. Wani Manaratul Bayda nan ne inda Annabi Isa zai sauka. Kaga duk dai kenan, da bayyanar Dajjal da saukowar Isa, duk ina za a yin su can gabas. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal fitnata hahuna, ya nuna gabas. Duk fitinonin da kun ka sani za su faru a ƙarshen sa'a da can za su hitowa, Allah ya kare mu daga gare su. To kamar yadda hadisai su ma tabbatattu sun ka nuna game da saukowar Annabi Isa, sun bayyana ayyukan da Annabi Isa zai yi in ya sauko. Daga cikin ayyukan, zai kashe alhinzir. Domin bayan zamanin Annabi Isa alhinzir haramun ne, amma bayan ya wuce sai Yahudu sun haƙawata mu Kiristoci, sai an ka zo an ka halittar da alhinzir. Kenan ba ga shari'ar mu ta Musulunci ba, har ga shari'ar su alhinzir haramun ne. Ina fatar kun fahimta. To duk inda Annabi Isa ga alhinzir zai sa a kashe shi. Sannan ina cross? Kasan sun yi mitin su Yahudu akan su kashe Annabi Isa ko? Lok sun ka sa ɗan rahoto. Annabi Isa ya zo ya shiga wani gida da shi da disciples ɗine su 12, yana mitin da su, sai ɗan rahoto sun kashe ka sun ka faɗa ma sarkin Yahudu cewa Annabi Isa na gida kaza. Sai sarki ya jawo dogarawa, an ka zo an ka zagaye gidan, ba wurin fita da nufin a kashe Annabi Isa. Sai sun ka tura wani don ya dibo musu in Isa na ciki. Ya zo ya dibo ya ga Annabi Isa, ko da yadda sai an ka ɗauki siffar Isa an ka sa mai. Sai ya ce yana nan, an ka ce ai kai ne, sun haka mashi sun haka shi tsammanin Isa. Shi kuma Annabi Isa sai Allah ya girgije, ya hau girgije, an ka ɗauke shi an kai sama da shi. Ta haka Allah ya tsirar da Annabi Isa daga sharrin Yahudu. To shine da sun haka shi, sai sun ka gicce shi, shine sun kai cross.
za ku ga kirista da sarka an yi a wani da dan bance hakan ga an yi mai hakan ga ko ba su da hankali su wane ne sun haka kashe sun kace inda ayin kashe annabi Isa yahudu yahudu makiya annabi Isa nasara su ne mabiyan annabi Isa to saboda baccewar basira yanzu kace ka kashe Allah na kuma yanzu abin farin ciki gare ni hakin yi sarka yana rataya ga waya ga Allah na dan bance shi Allah su batattu kristoci maimakon su ya kama duk inda sun haka kore su kare don tsarguwa ce gare su annabi su ne ko Allah su ne an kace an gicce to amma kuma ya zan abin farin ciki gare su ya zan abin kawa to daga cikin ayyukan annabi Isa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya annabi Isa duk inda ya ga kore zai kare shi dama ƙarya ce eh sannan zai hana karɓar jizya gawa ake karɓar jizya kafiran da an kai amana to in ya dawo bai karɓa komai illa musu ba dai sai an yi amana da ku ci gaba da riƙon addinin ku ba sai ku musulunta ba amma ku zan kafiran amana ku ba da jizya to ɗan annabi Isa ya dawo ko dai ka musulunta ko a kashe ka ba wani kafiran amana don haka zai hana amsar jizya ina fatar kun fahimta sannan daga cikin ayyukan suka mai da munka ja zai kashe dajjal dukiya za ta yi waita zamanin annabi Isa hayyazan malamai sun kace yana cikin dalilin da yasa ma za a karɓar jizya saboda ka dauki dukiya yawo ba mai karɓar ta ga kowa ya wadata wanda na iya cewa Allah kai musu banza ta faɗi ko da dai sauran ayyukan da ya da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bada labarin cewa annabi Isa zai to ba hadisai ɗaya ba ita zakkuwa annabi Isa hai ayoyin alqur'ani sun yi ishara game da dawowar annabi Isa misali cikin suratul zukhruf tabaraka wa ta'ala yana cewa wallan madurib ibn maryama masalan idza qaumuka minhu yasiddun wa qalu a alihatuna khairun am huwa madarabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun in huwa illa abdun an'amna alayhi waja'alnahu mathalan li bani isra'il sai Allah ya ce wa launa sha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufuna sai ya ce wa innahu la ilmun lisa'a fala tamtarunna biha wattabi'un hadha siratun mustaqimun ma'anar wannan aya ta cikin suratul zukhruf tabaraka wa ta'ala ya ce walam maduru ibn maryama mathalan lokacin da anka sanya annabi Isa dan maryam matsayin misali idza qaumuka sai ga mutanen ka ya kai rasulullahi mutanen makka kenan mushrikan makka minhu yasidduna suna dariya ayyad hakuna minhu suna dariya daga wannan misalin da anka buga wane misali ne anka buga da annabi Isa Allah tabaraka wa ta'ala ya sokan ma annabi ayoyi yace innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna da ku da abubuwan nan da kuke bauta waɗanda ba Allah ba duk makamashin wutar jahannama kuke ma'ana da ku mutanen makka me mutanen makka ke bauta gumaka na itace da duwatsu to da ku da gumakan nan da kuke bauta duk makamashin wutar jahannama kuke antum lahawar duk sai kun shige ta alwurudu ma'ana ad-dukhul duk sai kun shige ta duk za ku shiga wuta da ku da gumakan nan da kuke bauta to shine sai da ya karanta ma mutane da ya faɗa ma mushrikan makka wannan su ka san jahillai ne sai ga wani shedani ba yahude ya zo sun ka ce ga abin da muhammadu ya ce yace a an yi arziki ban tarar inda na tarda shi da mun yi rigima da na yi mai tambaya to in ya ce da mutane da duk abin da suke bauta makamashin wutar jahannama ne to mu yahudu muna bauta mu uzairu kuma ya yarda cewa uzairu annabin Allah ne sannan nasara suna bautar Isa dan Maryamu ya yarda da cewa Isa dan Maryamu manzon Allah ne sannan ku kuna bautar mala'iku to kenan yana ne da annabi Isa da Uzairu da mala'iku duk makamashin wutar jahannama ne in yazo ku ce mai haka nan ku yi mai wannan tambayar to shine sai sun kace sun kai iskan manzon Allah sun kai mai wannan tambayar to idan sun kai mai tambayar ko sai Allah ya saukar da wata aya kuma yace to Allahu Akbar sai ramana to
bayanta. To sai so kan mai sai ce to a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To yanzu duk ba mai iya kawo ta cikin ku. Ai ta kwanta ma gaba daya. Ina Qur'ani, karfin Qur'ani. Yawa. Tabaraka wa ta'ala yake cewa innakum mata abduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma. Sai yace innal ladhina sabaqa lahum minal husna innal ladhina sabaqa lahum minal husna ulaika anha mubaduna. Ma'anar wadannan ayat yace innakum lalle ku wata abuduna min duna duk abubuwan da kuke bauta wadanda ba Allah ba hasabu jahannam makamashin wutar jahannama ne. Kun san makamashi ko abinda ake hura wuta da shi makamashin wutar jahannama ne. Antum laha wariduna ku duk masu shiganta ne da ku da gumakan ku duk sai kun shiga wuta ko. Sai Allah ya ce law kana haula alihatan da wadancan gumaka na ku da sun zan alloli kamar yadda kuke cewa ma waraduwa da ba su shiga wuta ba Allah na iya sa Allah wuta. Ashe kenan gumakan ku tunda za a sa su ta ba alloli bane. Wa kullun fiha khaliduna kowannen ku zai za su dawoma cikin ta. Lahum fiha zafirun suna da wani irin hargowa cikin wuta. Wa hum fiha la yasma'un kuma su ba su jin abin da ake cewa saboda sauti. Sai sun kace to in haka ne to kenan da mu Yahudawa da nabauta mu Uzairu da Nasara da mabauta mu Annabi Isa sannan da ku mushrikan Makka kafirar mushrikan Makka da nabauta mu mala'iku to kenan da ku da waɗannan dubu uta za a samu. To sai Allah ya saukar da wannan yace innal ladhina sabaqa lahum minal husna lalle waɗannan da kyakkyawan magana ta gabata gare su da gare mu irin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah yayi mai kyakkyawar magana kyakkyawan yabo ba ulaika anhamu baduna waɗannan waɗanda ake nisantarwa ne da gare ta ita wuta babu Annabi Isa babu wuta. Kun fahimta? Allah yace la yasma'una hasisaha ko mocin wuta ba za su ji ba. Wahum fi mashtahat anfusuhum khaliduna su suna su madawama ne cikin duk abin da rayukan su ke shawa. Ma'ana Allah zai sa su aljanna a ba su duk abin da rayukan su ke shawa. La yahzunuhumul faza'ul akbar sannan firgici mafi girma ba zai bata musu rai ba. Watatalaqahumul mala'ikatu kuma mala'iku za su rinka haduwa da su sai su ce musu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'a wannan shine yinin ku wanda kun ka za a nemi ku alƙawari da shi. Ina fatar kun fahimta. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa nan cikin suratul zuhur yace wallan ma duraba ibn maryama masalan lokacin da anka sanya dan maryama ya zama misali gare su su kafiran makka idza qawmuka sai ga mutanen ka minhu yasiduna suna dariya da gare shi me misalin annabi isa da waɗanda nabi Allah irin sa koda an bauta musu tunda ba sunan kira mutane a bauta kun ba su yadda da bautar ba to wannan ba su cikin waɗanda za a sawa cikin makamashin wuta ba su cikin makamashin wuta.
ina fatar kun fahimta to sai ga mutanen ka mushrikan makka minhu yasidduna suna dariya daga wannan misalin wa qalu suka ce a alihatuna yanzu guma kan mu khairun suna fi alkhairi am huwa koshi da guma kan mu da annabi isa wafi suna ganin kamar guma kan su sun fi ko sai Allah ya ce madarabuhu laka to wannan misalin ba su sanya shi gare ka ba illa jadalan sai don jayayya kamar yadda ya tabbata cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba su tabbacewa ba bayan da can suna bisa ga shari'a illa utul jadal fa ce an ba su iya jayayya sai ga kowane batacce in ya shiga nan ya fita nan in ya shiga nan bai san tsirara ake kallon sa ba yana ganin kamar ya zo da hujja bai san shubha ce kawai ba hujja bace domin hujja daban shubha daban to shi ne Allah ya ce madarabuhu laka duk misalin da suke sanya ba su sanya wannan misali gare ka ba illa jadal sai don jayayya balhum qaumun khasimuna a su mutane ne masu yawan khusuma mutane ne yan khusuma in huwa shi annabi isa bai zama ba illa abdun face bawa ne an amna alai wanda mun kai ni'ima a gare shi annabi isa ba Allah bane ba cikon alloli uku bane ba dan Allah bane me matsayin sa bawan Allah kuma manzon Allah iyaka Allah yayi mai ni'ima waja'alnahu mathalan kuma mun ka sanya shi misali libani isra'ila ga bani isra'ila me ya zama annabi isa misali Allah ya sanya shi misali gashi nan mahaifiyarsa ta haife shi ba tare da wani miji ya sadu da ita ba ba duk shi ya jawo cece kucin ba an haife ba tare da uba ba to sai Allah ya buga musu misali in wannan ya za abin ban mamaki to miza kucewa game da halittar annabi Adam ya ce inna mathala isa inda Allah ka mathala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu annabi isa yana da uwa uba abbaye da ko sai abu yazan abin ya zan dan zane ya zan abin magana to annabi adam ga yanan Allah ya halicce shi mutum bai da uwa bai da uba in zama annabi isa yana da uwa baye da uba shi yake qualifying din sa ga zama Allah ko cikon alloli ko dan Allah to shi ko annabi adam me za a ce mai shi ko uwa baye da kaga Allah ya sanya annabi Isa misali kawai ga bani Isra'ila don ya nuna musu cewa inna Allah ala kulli shay'in qadirun Allah yana da ikon yin duk abin da ya ga dama domin ya saba ma al'ada mace ta haihu ba tare da wani miji ya sadu da ita ba to ga Maryam mahaifiyar annabi Isa ta haife shi ba tare da wani miji ya sadu da ita ba da ikon Allah kawai sai Allah ya ce wallau na sha'u da mun so laja'alna minkum mala'ikatan da mun sanya mala'iku da gare ku ku mutane fil ardi yakhlufuna suna maye majuna cikin ƙasa nan duniya kenan da mun so da mun yi wani abu wanda ya fi haihuwar annabi Isa ba tare da uba ban mamaki menene shi in kai yi aure ka sadu da matarka kai mutun ita mutun in kun ka tashi haihuwa sai ku haihu mala'ika ina fatar kun fahimta da shi da haihuwa annabi Isa wai ban mamaki wannan ya ban mamaki mutane su haihu to Allah ya ce da mun so da mun yi haka nan shine ma'anar walau na sha'u laja'alna minkum mala'ikatan da mun so da mun sanya mala'iku da gare ku fil ard cikin ƙasa ya khalufuna suna maye bajuna in kun ka haifi mala'iku sai ya zan duk wanda za a haihuwa mala'ika ne in ka sayar da matarka in ta dauki ciki ta tare sai ta haihu mala'ika kowa ya haihu mala'ika ko da aka amma mala'ika sun cika duniya yadda mutane ke mutuwa ƴaƴan su ga dai su waɗannan su mutu jikokin su ga to haka shikenan sai ya zama mala'iku za su rinka mai majuna cikin duniya da Allah ya so da yayi haka nan sai Allah ya ce wa innahu lalle shi annabi Isa alaihi salam la ilmul lisaa ilmi ne game da alkiyama me ma'ana ilmi ne kenan annabi Isa lokacin annabi Muhammad an ka saukar da aya ko sannan duk an dade da dauki Isa an yi sama da shi to sai Allah ya ce wa innahu la ilmul lisaa shi annabi Isa ilimi ne game da zakwa alkiyama kenan lokaci zai zo da Allah zai sauko da shi duniya da kun ga ya zo ya sauko duniya to alama alkiyama ta yi kusa shine ma'anar zaman sa ilimi ga alkiyama ga sanin alkiyama ga wata qira'a ma wa innahu la alamul lisaa da ainun da lamun duk sai ai musu fataha wa innahu lalle shi annabi isa la alamun ai allah la alamatul lisaa alama ne ga sanin alkiyama ta yi kusa fala tantarun nabiya don kada ku yi musu game da ita wattabi'un kuma ku bini hadha siratul mustaqim wannan shine tafarki wanda amma daidaici
To kaga cikin wannan ayat Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya saukowar annabi, ya sanya annabi Isa alama ko ilimi ga sanin alkiyama. Yaya annabi Isa zai zan alama ko ilimi ga sanin alkiyama? In ya sauko lokaci zai zo da ya sauto, in kun haga ya sauko to alama alkiyama ta yi kusa kenan. Don haka saukowar annabi Isa kaga ya tafi cikin Qur'ani ko, sannan kuma yana daga cikin alamomi na alkiyama. Haka Allah ya faɗi cikin Ali Imran, yace idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyama thumma ilayya marji'ukum fa ahkum bainakum fima kuntum fihi takhtalifuna. Allah yace idh qala Allahu, ka ambata musu lokacin da Allah yace ya Isa, ya kai Isa, wani Isa? Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Inni mutawaffika, ni zan karbi rayuwarka, wa rafi'uka ilayya, kuma zan dauka ka zuwa gare ni. Sai malamai sun kace cikin wannan ayar akwai taqdimi da ta'khiri. Asali inni rafi'uka ilayya wa mutawaffika, zan dauka ke ka zuwa gare ni sannan daga baya in kashe ka. Ina fatar kun fahimta. Wasu kuma sun kace a'a, ayat tana nan, inni mutawaffika, zan kashe ka, wa rafi'uka ilayya, wannan irin wafati? Sai sun kace wafatun naumi, mutuwa ta bacci, domin tabaraka wa ta'ala cikin wasu ayoyi na Qur'ani ya kira bacci mutuwa. Allahu yatawaffal anfusa hina mautaha wallati lam tamut fi manamiha.